Kissa ta biyu ta faru kwanan nan a ƙasar Saudiya. Wasu bayin Allah guda biyu da ƙani. Rigima ta kaure tsakaninsu bayan mahaifinsu ya rasu ya bar mahaifiyarsu. Wannan mahaifiya sai wa babba daga cikinsu ana ce da shi Hizam, sai ya ce shi yake da hakkin kula da mahaifiyarsu, ai babban wa uba in ji Hausawa. Ƙanin ya ce a'a yaya, na fi ka cancanta da kula da umma, saboda kai ka girma ka tsufa, ita tsohuwa kai tsoho, ka yi haƙuri ka bar mani. Ba su samu sulhu da daidaita tsakaninsu ba, ƙarshe wan ya ɗaga magana sai wajen alƙali, ba a kan gona ba a kan kuɗi ko bashi ba a kan gida ba a kan zub da jini ba, rigima ce har gaban alƙali akan kowa ya dage sai dai a bashi kulawa da mahaifiya. Aka kira mahaifiya, alƙali hankalinsa ya tashi, shi ma ya ji wani iri a ransa, saboda wannan wace irin shari'a ce, wannan wace irin bukata ce, ba da irin ta aka saba zuwa kotu ba. Yayi kokarin lallashinsu, babban yace ina, ni ta fara gani, ni ne sama da shi, don haka na fi shi hakkin kula da ita, na fi shi hakki wajen ɗaukan ɗawainiyarta, kuma ni ne yanzu a madadin ubanmu. Ƙaramin sai ya ce a'a, shi ya tsufa ya girma, iyalai sun masa yawa, ɗawainiya ta mar yawa, uwa ma ta girma, mai girma mai shari'a, idan na bar shi da mahaifiyarmu ai ba za ta samu kula yadda ya kamata ba. Ni na fi cancanta in riƙe ta, ni ne mai ƙarancin shekaru, ni ne mai ƙarancin iyalai. Kan alƙali ya kulle, ya dubi mahaifiyar ya ce umma, zaɓi ɗaya a cikinsu wa zai kula da ke. Mahaifiyar ta tatsa hawaye a idanuwanta, ta ce ai dukkansu biyu idona ne na dama da na hagu. Alƙali kansa ya ƙara kullewa, ƙarshe ya sunkuya ya yi hukuncin da ba haka ya so ba, domin dole a ba mutum ɗaya. Sai ya hukunci wa ƙanin cewa ƙanin ya je ya kula da ita, sai wani ya fashe da kuka a kotu. Kuka da borin kuka, Allah ya ji duma yunfiquna, irin kukan sahabbai, bai samu yayi aikin alheri ba. Kissa ta uku a Najeriya ta faru, nan ba da nisa ba. Akwai waɗansu mutane guda 4 a nan wata jiha da ke gabar da mu. Waɗannan bayin Allah suna da mahaifiya, amma ta rasu kafin kowannensu ya tsaya akan kafafunsa. Daga baya sai Allah ya musu arziki, kowanne cikinsu ya zama attajiri, hamshakin attajiri. Babban cikinsu sai ya zaunar da su wata rana, ya ce kuna da masaniyar cewa mahaifiyarmu ta sha ɗawainiyarmu na rayuwa da karatu, sannan ba ta same mu a wannan yanayin ba. Mun samu dama a rayuwa amma ba ta nan. Suka ce mun san da haka. Ya ce to wace gudumawa za mu yi wa mahaifiyarmu? Ya ce in tambaye ku, yanzu inda a ce waninmu ne mahaifiyarmu ta riga shi mutuwa, inda a cikinmu ne waninmu ya riga mahaifiyarmu mutuwa, inda a cikinku wani ya riga mahaifiyar tamu mutuwa, nawa ne ka santa a dukiyarsa? Suka ce 1/6. 1/6 shine ka san mama, shine ka san umma, inda mun riga ta mutuwa? Suka ce ya ce to kowa ya tashi ya je ya kawo min 1/6 na dukiyarsa, kowa ya tashi ya je ya kawo min kashi 1/6 na dukiyarsa na umma, za mu yi mata sadaka da shi. In ka taɓa ganin gado bayan mutuwa, to an yi shi ana. Aka ce sai da suka haɗa kowannensu sai da ya kawo abin da bai gaza miliyan 1000 ba fa almara ba ce. Mun yi zama da su suka ba mu wannan labarin. Kowannensu sai da ya kawo abin da bai gaza miliyan 1000 ba, wato biliyan 1. Munasabar da ta sa muka san wannan, sun gina Islamic Center guda ɗaya ta farko da suka gina a jihar tasu, da masallaci da makaranta da duk abin da ake bukata makamancin wannan ko sama da wannan. Suka ce wannan na farko kenan, za mu yi mata wannan a jihohin arewa. Muna son wannan ya zama mata sadaka jariya, ta dinga samu tana kwance a cikin kabarinta. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah maɗaukakin sarki zai nuna wa mahaifi ko mahaifiya wani matsayi
wani mataki na alfarma, sai wannan bawan Allah ya ce ya ubangiji wannan kuma daga ina, ba aiki na bane, daga ina ba aiki na bane. Sai ubangiji ya ce ɗanka ne, daga ɗanka ne a gidan duniya ya nema maka gafara. Allahu akbar. Allah ka sa mu gama da iyaye lafiya. Ubangiji Allah ka sanya mu cikin